Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Yau na zo muku da update akan FAWUS dangane da listing da za a yi. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha to ka daure ga alamar subscribe nan daga gefe ka danna mun. Idan kuma ka taɓa danna mun alamar subscribe to ga like nan ka daure kai mun. Sannan ka yi sharing ɗin bidiyon saboda mutane su masu gani su amfana. Yau kamar yadda kuka sani dai official handle nasu sun fitar da listing akan 16 ga wata wannan watan. Za a yi listing ɗin FAWUS 16 ga shi wannan watan kamar yadda kuka gani. Sannan sai kuma time na da za a yi listing ɗin shi, time a daidai time ɗin da suka fitar sun ce 11 UTC za a yi listing ɗin shi. To amma kuma a Najeriya ba haka yake ba, saboda ba zai zama na a ce agogo ɗaya bane ba, akwai bambanci. Ta yiwu mu ƙarfe 11 wasu kuma ƙarfe 12 wasu ƙarfe 2 wasu ma har ƙarfe 3 su a agogon ƙasarsu kamar yadda kuke gani. Kun ga yankin Asiya za ta iya kamawa wasu ƙarfe 10 ne na safe, ƙarfe 4 na yamma, wasu ƙarfe 5 na yamma ne su can yankin Asiya misali. Wani yankin Europe kuma za ku iya ganin su ƙarfe 2 ne wasu kuma ƙarfe 11. Mu kuma kun ga nan su can ƙarfe 11 ne Europe, a inda za su yi Europe haka da sauran ƙasashen Europe wasu 11 wasu 12, mu kuma ƙarfe 12 na rana ne kamar yadda kuka gani. Mu ƙarfe 12 su kuma can inda za su yi listing ɗin sun sa shi ƙarfe 11 ne UTC, Universal Time kenan. Wannan kenan. Sai kuma abu na gaba akan deposit. Na yi bidiyo akan yadda za a yi deposit to Binance da sauransu. Na yi magana mutane suka fito duk suka zazzage ni saboda na yi bidiyo akan Binance za ta iya shigowa wajen wannan listing ɗin. Yauwa idan sun ba da damar a canza method na withdraw method, change withdraw method na idan kamar Get.io ta shigo ko Mexi ko menene dai haka, to nan gurin za ka shiga ka canza wani deposit ɗin. In Binance ce nan za ka shiga ka canza deposit to Binance. Wannan kenan. Sai kuma abu na gaba shine akan wajen saidawa. Mutane ku kula da kyau wajen saidawa, kada ku je sai da dala ku tura ma wanda ba ku sani ba, saboda idan za a yi listing ɗin coins mai value haka to ana samun scam sosai daga masu siyan dala da sauransu. Za ka iya turawa ya ƙi turo ma. To abin da ake yi shine in akwai wani mai siyan dala kusa da kai to ka saida mai dalai, ka saida mai ya baka kuɗinka, ku yi ciniki ya baka kuɗinka. Wannan kenan. Sai kuma abu na gaba shine idan za ka iya saidawa to ka bi a hankali ka saida, ka bi matakan da ake bi na P2P. Idan a Bybit kenan ka sa, idan kuma a wata exchange ɗin ce wadda ba sa P2P to ka yi withdraw daga wannan exchange ɗin zuwa exchange ɗin da ake yin P2P, ka cire kuɗinka kai tsaye ba tare da wani abu ba. Wannan kenan. Sai kuma abu na gaba shine shine wajen P2P. A daidai lokacin da ake yin listing ko in ce aka yi listing na coins mai daraja haka, za ku samu sun haɗa kansu waɗannan masu siyan dalai za su haɗa kansu ne su sauke farashin dala. Haka suke in dai sun san ana yin listing ɗin coins, to kun ga sun san 'yan Africa akwai cash out, to za su haɗa kansu ne duk su sauke wannan farashin na dala ya sauka sosai. Haka suke yi. To sai kun kula da kyau nan ma, sai kun kula da kyau. Kada ka je ka faɗa ma wanda yake siye 1,200 ko 1,000 da wani abu. Ka kula da kyau don wallahi sauke farashin dala suke da sun ga an yi listing ɗin wani coins wanda ya ba mutane kuɗi sai su sauke farashinta. Wannan kenan.
nan ne ƙarshen wannan bidiyo. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.